kai musu biyayya don ku zauna lafiya. To a wani abin da ba su ke in wannan ne ba bukatar ma tun farko ya harka ne, tun farko ba bukatar ga harka ne. Duk wanda ya ce manufanmu ba shine addini ya kafi daram a ƙasar nan ya iko da ƙasan ba, to ya fayi ritaya ne daga gwagwarmaya. Shi ba ɗan harka ba ne, ya riga ya yi resignation tuntun. Kana cewa ai yanzu abin da ke gabanmu ba shine ainihin a tabbatar da hukuma islamiyya ba ma dole ba ne. To kawai ba ka riga ka yi resign, sunan ka tsohon burada, ka zama tsohon burada. Buradan da kenan, da can ɗan gwagwarmaya yanzu ya yi ritaya. Kun san duk wanda suka yi ritaya haka suka iya cewa, ko ba ku san wanda suka yi ritaya ba? Akwai wanda suka yi ritaya ba su ce su shi'a ba, suka ce shi'a ake su masu shi'a ba, sai suka yi ritaya suka ce za su yi gwagwarmaya ne amma tafarkin sunna ba shi'a ba. Sai muka karata muka ga inda suka kare. Kun ga inda suka kare ko? Sun je sun zama yaran mahukunta, suna samun nasu, suna cin masansu da zuma. Kun san inda masa da zuman da ya fito. Lafiya lau suka yi zaman sai kuma waɗansu su kuma suka ce su shi'a ne amma ba gwagwarmaya. Su ma suka koma waje suka yi zaman su suna yaɗa shi'ansu suna cin masansu da zuma. Lafiya lau. To kai ma in ka ce kana cikin gwagwarmayan ba ka fita ba, amma ka ce ba tabbatar da addini za a yi ba, to je ka karɓi masanka da zuman ka kawai, don ka riga ka yi ritaya.